A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Ni Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma wanda yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a zaben da ya gabata. Ina yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, ina kuma miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano bisa fitowa da suka yi domin kaɗa mana ƙuri'u a ranar Asabar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Magoya baya da masoya na sane da cewa mun kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ƙorafe-ƙorafe na matsaloli da suka faru a wannan zaɓe domin su duba su sake tantancewa kuma su ba da damar a sake zaɓe a wuraren da matsalolin suka afku. Saɓanin sanarwa da ta yi na wanda ta ce ya ci zaɓe. Amma a yau 29 ga watan Maris, hukumar zaɓen ta daɗa tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.